hasanatuhu dakiri. wallahi ba wai duniya ba mala'iku da ba sa sako sai sun harkisa da Allah ta ifa fazi'a man fis samawati wa man fil ard za mu hargitsa saboda tsoro in ya hura mace mai ciki wallahi a gotan zai kabe ta farji ifiki ta sheka da gudu kima a fasa mahaifa ita kan Allah ya ce wa taru za ki hamlin hamda sai mun samu kwana 40 wakila aka ce shekara 40 muna cikin wannan hali kwana 40 sai Allah ya ce israfilu kuma busawa wannan kuma mutuwa za a yi kaga ta farko an ce wa yawma yanfuku fi sur wannan sai ya ce wa nufika fi suri za a yi busa a gabo in an yi ta fasaqika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah ita kuma mutuwa za a yi aka ce gaba ɗaya san mai da kai za a ji shiru wasu malaman kuma suka ce a'a in aka yi busar kamar garin nan da ke babban gari ne lokaci ɗaya sai mutum 3,000 su mutu ana musu wanka wasu an tafi makabarta a haka rami sai mutum 30,000 su mutu kafin a dawo mutum 100,000 kai kan ajima duk duniya kowanne gari ya kare sai kowa ya zauna jiran ta sai ki Allahu akbar Allah ya ce illa man sha Allah sai waɗanda ya so shine aka tambayi rasulullahi sallallahu alaihi waye ba zai mutu ba kenan yace akwai jibrilu akwai mika'ilu akwai israfil akwai malakul mauti akwai hurul aini akwai mulidan mukalladun sai mala'ikun da ke dauke da gadan al'arshi Allah da yace man baki min karki malakul mauti wa isaura halittuna zai ce ubangiji ga jibrilu sahibul wahyi yace karbo mai ransa saurawa kuma yace akwai israfil mai busa kaho Allah yace karbo ransa shi ma ya aje kafa Allahu akbar saurawa yace akwai malakul mauti akwai mala'ika mika'il wanda taskar ruwa da arziki ke hannunsa na yace shi ma karbo ransa Allah ya tabbanin ganin ba yace mun baki min karki wa yi saura cikin halittuna zai ce ubangiji ba wanda yi saura sai mala'ikun da ke dauke da gadan al'arshi la ilaha illallah zai ce to a cikin wannan alamin ya tashi zai ce ka karbo ransu gadan ya tsaya da kudura ta inji Allah yace karbo ransu Allahu akbar Allah zai ce saurawa zai ce ubangiji ba wanda yi saura illa abdukar ra'if sai bawan kare wannan dan bawa gani Allah zai umarce shi je tsakanin wuta da aljanna ya karbi da sadaka zai ce ubangiji ka ji kan bawan ka wannan ne yace baka ji zance na ba sabaka hukumi nace kullu nafsin za'iqatul maut kullu man alaiha fa an ce idan ikama dan sa ijiddiga itisga zai wata kara wallahi kare da mutun da aljanna muna da rai sai mu faɗo musuma na zai ce da na san haka daukar rai yake da wahala a duniya da na sauka kawo mumin Allah da kansa zai kira ni yace wada libni tajidini wake nema na yau gani aina muluku aina aba'il muluk ina sarakuna ina ƴaƴan yau mulki iya gawa za ta yace lillahi wahidul qahhar Allah zai kyale duniya zai fishi sammai da kasai za su zauna kan kowa yanzu amma ka duba yadda wannan ba ma tuno wannan ƴan uwa ana gaba ana kashe jama'a ana sarrai ai dariya ai abin da aka dama iya kabari ya ishi mutum barazana amma ran nan ƴan uwa Allah zai kyale duniya ta zauna shi wallahi da za ta motsa da babu sai an shekara 40 sai Allah ya aiko iska daga gabas ita ake kira rihul aqim in ta kada gine-ginen na zamani kaf ta girgiza kasa duniya ta koma la ta rafi haƙi wajen wala amta wallahi lokacin da kana da rai sai ka gano Ka'aba daga nan sai Allah ya saki ruwa daga sama sai an kwan 40 ana wannan ruwa amma ruwa ne na manin irin na maza wannan ruwan mani shine zai barbari kasusuwan dan duk mun narke a kafa abinda baya narkewa a jikin dan adam wani kai ne a nan gadan baya sai wasu mutane guda 7 waɗanda kasa ba ta cin naman to kowanne zai yi tuntum a kabari amma ba rai Allah zai tsaye da wannan ruwa duniya za ta cika da tsoro to Allah zai tafi Jibrilu Mika'ilu Israfil malakul maut yace ku je gun mala'ika mai tsaron aljanna ku ce ba ku baraka da alkabba da kayan ado in kun karbo ku zarce duniya ku taso mun habibi na Muhammadu Rasulullahi za su sauko nan duniya makiyar duniya maka su kalli gabar shiru su leko yamma su kalli kudu suna lekawa arewa kasan Madina tana arewa da maka sai su ga amudun min nuri haske na tashi walwal su ce wancan shine shabbakin Rasulullahi su ce wannan shine kabarin sayyidi sadat Allah kai mu wannan guri Allah kai mu kabarin annabi ba su hudu su ce to amu hudu wane ne zai kira ya tashi a kabarin sa kowanne iya jin kunya ya kira Rasulullah jama'a mu dage da salatin manzon Allah Allah dora maka sunnar Rasulullah ya ce to a wanda zai kira shi a cikin Jibril
dan kai Jibril kai ne sahibinsa a duniya kuma kai ne malamin sa. Jibril sai ya rika kuka yace in na kira sa zai tashi, in ya tashi zai mun tambaya ba ni da amsan da zan bashi. Da na kira shi in ya tashi zai ce Jibril ina al'umma ta, ni koyo ban san inda al'ummar manzon Allah take sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Zai ce ku kira, an ce za su ce ayyutu ruhu tayyibi udkhul ila manzala shiru su kuma kira sai su ga kabari tar ya tsaki, kasa ta bude sai su ga annabi zaune yana kaɗai kasa a gashin kansa da gashin gemanyan. In ya kaɗai kasa zai ce ayi hazal yau, wacce rana ce wannan Jibrilu? Ranar alkiyama kenan. Zai ce ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ko yawmul haqati ko yawmul qari'ati ko yawmul tagabuni ko yawmul waqi'a umuli fasalil qara'i. Manzo Allah zai ce lasta as'aluka an haba, ban tambaye ka wannan ba Jibril, ka ban bishara. Zai ce aljannatu uzlifat, ita ban tambaye ka wannan ba, ni abin da nake tambayar ka aina ummati, ina al'umma ta koko suna gefen wutar jahannama. Zai ce a bayan kasa ya Muhammad ba wadda aka tasa in ba kai ba. Kasa annabi ya faɗa, ice ni ne farkon wata kasa za ta bage da fito ba dan alfahari ba. Sai sun iman manzo Allah zai miƙe sallallahu alaihi wasallam alaihi salatu wassalam, za su bashi alkabba isaka, su bashi rawani min durratun na azurfa. Idan suka kinkimi manzon Allah sai su dora shi kan buraka. Da ya hau buraka ya rike zai ce aina Abubakar Siddiq, aina Umar, aina Usman bin Affan, aina Ali, khulafa'ur rashid. Albama albarkacin su. To dama duk wanda ya je gurin nan ya ga kafofin ma'aiki ga Abubakar, kafofin Abubakar Umar ne a kwance, sayyidina Usmanu sai an ketara bakiya, sayyidina Ali kuwa kabarin sa yana kasar Iraki a birnin Kufa. Allah zai ce Isra'ilu ka busa kafanka, duk abin da kasa ta hadiya na rai da hoto bayan ta da izini na. Allah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. To ranar an ce za a yi malaika makka, yanzu ko iya adadin ran da ke duniya aka tattara, ran sauran duniya, ran kudin duniya, ran kwaɗan duniya, ran kifin duniya, ran aljan, ran mutum na yanzu, ya kake kallo? Balle za a tattara mu ne farko da ƙarshe, ran kowa a dangarun duniya komai a zuba ran an ce